zahi in yi mai shugabannin Nigeria kazahi wani unhani zan samu wallahi babu shi ni musulmi ne na san akwai Allah kenan ba ni yarda in yi ma wata ƙasa kazahi tunda na san akwai sakamako na hito na gaye shi ne don 'yan Najeriya su san da ana son a cuta musu su tashi da kwana su tashi da kwana su tashi da kwana na ga 'yan Najeriya da yawa waɗanda hankalinsu bai kawo ba sun tashi sun yi ta ce a wannan general na soja ya yi muna ƙariya ya yi muna ƙazahi menene unhani na in yi ma Najeriya ƙazahi ni da na san ni da kaina na yi yaƙi don mu raba Najeriya da ta'addanci na san da 'yan ƙasa mu da dama sun ka mutu soji bisa kai kama ma Nigeria don Nigeria ta samu sauƙi bisa kai wannan halin da Boko Haram ya so ya sata 'yan Nijar da 'yan Chadi tare sun kai wajen wata nawa cikin Borno ni da kaina da ke yi mazance na yi wata uku wani gari da aka ce ma Baga can cikin Borno to menene unhwanin da zan samu in yi ma Najeriya ƙasa abinda na gayi kamata ya yi su je su yi lisahi su yi bincike akwai hanyoyin bincike a gani zancen ga da na gayi haka ne ko ba haka ba ne mai mun san da ba su yin shi tun da zance ne tabbataccen zance ne kuma zance ne akwai maharin shi shine ikon Najeriya akwai bukatar shi bukata wannan in ba kwanta mana Faransa ya yi ba zai samu wannan bukatar tashi ta cika ba duk da na hito na yi zance wannan ba su bari ba cikin Desamba akwai wani Desamba wagga da ta wuce akwai wani mataimakin wani wanda aka ce ma